danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Akwai mallawa saboda ƙwarin zazzau ba a samu ga yadda ake so ba, dole sai da aka haɗa mata waɗannan kowanne da gidansu kuma shi ya samu yanzu alhamdulillah duk abin da aka haɗa maka da wanda aka ba guda ɗaya da wanda aka ba guda hudu. Kuma ita zazzau da kake ganinta ta ko da Shehu Usman ya zo ya same ta cike take da manya-manyan malamai, manya-manyan bayan Allah wanda suke gaya ma Allah, Allah yake amsa. Saboda haka